hudubar mu ta wannan makon mai taken alamun girman kai da shoshe hanyar Allah madaukakin sarki. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai wanda a cikin littafin sa mai girma yake cewa sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighayri alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila ar-rushd la yattakhidhuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhidhuhu sabila dhalika bi annahum kadhabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin. Ma'ana da sanin zan juyar da hankulan waɗanda suke girman kai a bayan ƙasa ba tare da dalili ba ga barin ayoyi na, idan ma za su ga dukkan ayoyi ba za su yi imani da su ba, idan kuma aka suka ga hanyar shiriya ba za su ɗauke ta a matsayin hanyar bi ba, idan kuma suka ga hanyar halaka sai su ɗauke ta a matsayin hanyar da za su bi. Haka ya faru ne sakamakon sun ƙaryata ayoyinmu da macen sun rafka na gabaransu. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai ba shi da abokin tarayya. Ina shaida cewa lallai shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa. Ya Allah Ubangiji ka yi masa salati da tsira da albarka shi da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Bayan haka lallai sakamakon masu girman kai yana da matuƙar muni tun a duniya kafin lahira. Shin ɗaiɗaikun mutane ne su ko kuma gungun al'umma? Halakar da al'ummomi da garuruwa da suka yi yafa rigar girman kai sunna ce daga cikin sunnonin Allah maɗaukakin sarki a cikin halittarsa, kuma ba za ka taɓa samun sauyi ko jirkita a cikin sunnar Allah maɗaukakin sarki ba. Allah mai girma da ɗaukaka yana faɗi cewa فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجهدون فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نخسات لنزيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أحزى وهم لا ينصرون. معنى سوكوا آداوا sai suka yi girman kai a bayan ƙasa ba tare da dalili ba, suka ce wane ne ya fi mu ƙarfi? Shin ashe ba su yi tunanin cewa Allah da ya halicce su shi ne ya fi su ƙarfi ba? Su dai kawai suna musanta ayoyinmu ne. Sai kuwa muka aika musu da iska mai ƙarfi cikin kwanaki na hisai saboda mu ɗanɗana musu azabar ƙasƙanci a rayuwar duniya. Lallai azabar lahira ta fi wannan azaba ta duniya ƙasƙanci, ba za a taɓa taimakonsu ba. Haka ma Allah maɗaukakin sarki yana cewa wa ka'ayyin min ƙaryatin atat an amri rabbiha wa rusulihi fa hasabnaha hisaban shadidan wa azabnaha azaban nukra fa zaqat wa bala amriha wa kana aqibatu amriha khusra. Ma'ana akwai alƙaryu masu yawa da mutanen ciki suka yi girman kai suka kuma bayar da baya ga barin umarnin Ubangijinsu da na manzanninsu, sai muka yi musu hisabi mai tsanani ta hanyar ƙididdige abubuwan da suka aikata da kuma tambayarsu a kai. Muka kuma yi musu azaba mai tsanani da razani, sai suka kwankwaɗi sakamakon mummunan aikinsu. Lallai ƙarshen al'amarinsu ya zamo asara ne mai yawa. Girman kai shi ne farkon zunubin da aka saba wa Allah da shi a bayan ƙasa. Wannan kuwa ya faru ne a lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya umarci mala'iku da su yi wa annabi Adam alaihi salam sujada, suka kuma yi in ban da Iblis. Da Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa Iblis aba wastakbara wa kana min al kafirin. Ma'ana ya kai wannan annabi sallallahu alaihi wasallam faɗi lokacin da muka faɗa wa mala'iku cewa ku durƙusa wa annabi Adam alaihi salam kuna masu jinjina masa da kuma ikirarin fifikonsa a kanku, sai dukan mala'iku suka bi wannan umarni banda Iblis. Shi ya ƙi ya sujadar. Da macen yana cikin masu saɓawa Allah da masu kafircewa da ni'imominsa da hikimarsa da saninsa. Lallai ana gane masu girman kai ne da sufofi a ranar lahira, kamar da yadda ake gane su da su waɗannan sufofi a wannan rayuwa ta duniya.
Allah madaukakin sarki yana cewa wanada ashabul a'raf rijalan ya'rifunahum bisimahum qalu ma agna ankum jam'ukum wa ma kuntum tastakbirun ma'ana sai mutanen da suke tozalla a'rafi suka kira wasu mutane da suka gane su ta hanyar sufofin su suka ce yanzu mene yawan ku da abubuwan da suke sanya ku girman kai suka tsinana muku saboda haka ne addinin musulunci yayi gargadi akan mummunan ƙarshen girman kai ya sanya shi ya zama kofa ce daga cikin kofofin yin nesa da rahamar Allah madaukakin sarki ya kuma yi alƙawarin narko mai tsanani radadi ga masu yin sa Allah mai girma yana cewa innal ladhina kadhabu bi ayatina wastakbaru anha لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين معنا للي وعد عند سكا قرية آيو يمو سكا كما يموس جرمان كي با ذا عتب أبود يموس كوفو بين سما با با كما ذا ستب أشقاء الجنة با هالسيرانة دا إجيار دا تكي تركي جرى جروا تشقاء تكين كفر اللورا ma'ana kamar yadda Hausawa suke fadi har sai ranar da baban jakin baba ya kaho lallai da haka ne muke sakawa masu laifi haka ma Allah mai daukakin sarki yana cewa wa yawmal qiyamati taral ladina kadhabu ala llahi wujuhuhum muswadda alaysa fi jahannama mathwan lil mutakabbirin ma'ana a ranar lahira kam zaka ga fuskokin wadanda suka yi wa Allah ƙarya sun yi bakin kirin dama can wutar jahannama ita ce makomar masu girman kai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa aljanna da wuta sun yi sa'in sa wuta ta ce masu taurin kai da masu girman kai suna ciki na sai aljanna ta ce mutane masu rauni da miskinai suna ciki na sai Allah ya yi hukunci a tsakanin su yana cewa ke aljanna rahama ta ce da nake bayar da ita ga wanda na so ke ma wuta azaba ta ce da nake azabtar da wanda na so kuma nayi alƙawarin sai na cika ku duk cikanku haka ma sallallahu alaihi wa sallama ya ce shin bana ba ku labarin wasu mutane ne ƴan wuta ba su ne kowane mutum shirgege mai girman kai babu shakka girman kai ɗabi'a ce da take zaune a cikin gurɓatacciyar zuciya za a iya samun mutumin da yake cikin tsummo karan da ba shi da komai amma kuma mai girman kai ne shi za kuma iya samun mawadacin da aka yalwata masa arzikin duniya amma kuma yana cikin masu tawadu da kaskantar da kai da mayarwa da Allah da komai annabi musallallahu alaihi wa sallama yana cewa wanda duk akwai girman kai cikin zuciyarsa ko da gurgurdan kayan zarra ne ba zai shiga aljanna ba sai wani mutum ya ce lalle mutum ya kanso tufafinsa su zama masu kyau ta kalman sa ma su zama masu kyau sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yace lalle Allah kyakkyawa ne yana kuma son abu mai kyau abinda ake nufi da girman kai shine kin gaskiya da wulakanta mutane wannan kuwa yana cikin mafi hatsarin cututtuka da suke kama zukata da ma masu kama rayuwar zamantakewa suna rusa rayuwar da zamantakewan baki daya mai yin su yaudararre ne a karan kansa da yake yi wa sauran mutane gani gani Allah madaukakin sarki yana cewa in fi sudurihim illa kibarun ma hum bibalighi ma'ana babu komai a cikin zukatansu sai girman kai ba kuma za su iya tsinana komai ba duk da cewa mazaunin girman kai shine zuciya sai dai akwai alamunsa da suke bayyana a ɗabi'un mutane da mu'amalarsu a cikin waɗannan alamu akwai jin isa a wurin sabon Allah da kuma rashin rusuna wa gaskiya Allah madaukakin sarki yana cewa wa idza qila lahu ittaqillaha ahazathu al'izzatu bil ism ma'ana idan aka yi masa nasiha da ya ji tsoron Allah sai hankalinsa ya tashi yana mai zaton cewa kana son ka rusa girma da darajar sa ne hakan sai ya saki sanya shi cikin aikata zunubi da ka hane shi saboda taurin kai da kangara shi mai girman kai a koda yaushe rudi da jiji da kai su ne suke zuga shi wajen rashin amsar gaskiya a duk sanda aka kira shi zuwa ga gaskiya sai rudi da jiji da kansa su karu sai ya auka da kansa cikin halaka Allah madaukakin sarki yake cewa fa hasbuhu jahannam wa labisal mihad
in kuwa haka ne azabar jahannama ta ishe shi tir da wannan matabbaci akwai kuma wadanda suke yi wa umurnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam girman kai ta kekuwa suke cin sakamakon girman kansu da taurin kansu an ruwaito hadisi daga sayyidina Iyas ibn Salamata ibn al-Aqwa'i Allah ya kare da shi ya ce mahaifinsa ya bashi labarin wani mutum da ya ci abinci da hannunsa na hagu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce masa malan ka ci da hannunka na dama sai ya ce ba zan iya ba sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ba kuwa zaka taba iyawa ba girman kai ne kuma ya kai shi zuwa ga wato ya hana shi aikata umarnin manzon Allah sai ya ce to tun daga wannan lokacin bai ƙara daga hannun shi zuwa bakin sa ba a cikin alamun girman kai akwai daga kai wato kawar da ido akan abubuwa saboda girman kai Allah madaukakin sarki ya hana haka ta bakin Luqman lokacin da yake fada wa ɗansa cewa wala tusair haddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha inna Allah la yuhibbu kull mukhtalin fakhur ma'ana kada ka kawar da fuskanka ga barin mutane kada kuma ka yi tafiyar takama da gadara a bayan ƙasa lallai Allah baya son duk wani mai girman kai mai kuma yawan alfahari haka ma a cikin waɗannan ɗabi'un akwai girman kai da tafiyar gadara ma'ana tafiyar takama mai cike da jiji da kai Allah madaukakin sarki yana cewa wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriq al arda wa lan tablugha al jibala tula kullu dhalika kana sayyuhu inda rabbika makruha ma'ana kada kuma kai tafiyar takama da gadara a bayan ƙasa duk tsiyarka ba za ka iya huda ƙasa ba ba kuma za ka iya ƙetare tsawon dutse ba mummunan abu da suke tattare da haka duka abubuwan ƙi ne a wurin Allah ubangijinka haka ma akwai yin takama da tarkacen duniya da kuma ni'imomin Allah madaukakin sarki annabin mu sallallahu alaihi wa sallama ya ce wani mutum cikin waɗanda suka gabace ku ya fito cikin ado yana takama da fankama sai Allah ya umurci ƙasa da ta kama shi yana nutsewa a cikin ta har zuwa ranar alkiyama kamar yanda ake yin takama da fankama da tufafi haka ma ana yi da shimfiɗin gida da motocin hawa da mallakan manyan gidaje da ninyar fankama da alfahari da sauransu cikin kayan jin daɗin duniya haka ma a cikin alamun girman kai akwai kyamatar zama da talakawa da masu rauni saboda wulakanta su kamar dai yanda mushrikai suka kyamaci zama da talakawan cikin sahabbai irin su sayyidina Salman da sayyidina Bilal da sayyidina Suhaib da makamantansu Allah ya kare yarda da su baki daya inda suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ka kori waɗannan gudun kada su raina mu sai Allah madaukakin sarki ya saukar da aya wala tatrud alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha ma'ana kada ka kori waɗanda suke ambaton ubangijin su safe da maraice suna masu neman yardan sa haka ma a cikin nau'o'in yi wa mutane girman kai akwai takaita gayyata zuwa walima akan wanda akan mawadata banda talakawa saboda rashin kimanta su da yi musu girman kai sayyidina Abu Huraira Allah ya kare yarda da shi yana cewa mafi sharrin abinci shine abincin walima mawadata kawai ake gayyata a kyala talakawa da miskinai haka ma a cikin alamun girman kai akwai kin yi wa mutane sallama ko kin yi musafaha da waɗanda suke kasar su a matsayi kawai saboda wulakanta su lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kan fara yi wa yara da manya sallama ya zo a hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wata rana ya zo wucewa ta wurin wasu yara sai ya musu sallama haka ma a cikin alamun girman kai akwai naciya wajen fada da husuma da kauracewa sulhu lallai babu sabani akan cewa haramun ne musulmi ya kauracewa dan uwansa musulmi saboda sama da kwanaki uku saboda yin haka yanke zumunci ne da kuma cutarwa game da barna a cikin sa akwai kuma alƙawarin azaba game yin haka a ranar lahira annabin mu sallallahu alaihi wa sallama yana cewa
wanda duk ya kaurace wa dan uwansa sama da kwanaki uku to dan wuta ne sai dai idan Allah madaukakin sarki da karamcin sa ya ji kansa haka ma sallallahu alaihi wa sallama yana cewa san bai halatta musulmi ya kaurace wa dan uwansa sama da darare uku ba ta yanda za su hadu wannan ya juya baya dayan ma ya juya baya wanda yafi alheri a cikin su shine wanda ya fara da sallama haka ma annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa abubuwa guda hudu duk wanda ya sami kansa a ciki to lalle shi tsantsar munafiki ne wanda kuma daya yake da daya daga cikin su to lalle yana da kaso na munafinci har sai ya bar shi sifa ta farko idan an amince mishi yayi ha'inci idan kuma zai yi magana yayi ƙarya idan kuma ya kulle yarjejeniya ya warware idan kuma yayi fada da wasu ya butittike lalle mai girman kai da jiji da kai su ne mutanen da suke tsintan kansu su zama waɗannan wato mutane masu kangara domin girman kai da jiji da kai su ne dalilai na hana mushrikai da yawa daga cikinsu shiga addinin musulunci da faɗin kuma ya hana su faɗin kalmar la ilaha illallah Allah madaukakin sarki ya bayyana mana cewa innahum kanu idha qila lahum la ilaha illallah yastakbirun ma'ana lalle sun kasance idan an ce musu babu abin bautawa da gaskiya sai Allah sai su daura girman kai sun kasance suna kyamar su bi addinin da ba na iyaye da kakanninsu ba saboda girman kai ne yahudawa suka kibin annabi sallallahu alaihi wa sallam duk wanda cewa suna da yaqini akan gaskiyar annabtarsa Allah madaukakin sarki yana cewa الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون معنى للي ودند مكباس للتابي سنسنش كما يند سكا سيئنسو للي وصدق جكنسو تبس سناسني سكي بويا جسكيا shine mai sanya bani isra'ila suke karyata annabawansu suka kuma kashe wasunsu Allah madaukakin sarki yana cewa afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum mustakbartum fa fariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun ma'ana shin yanzu a duk sanda wani manzo yazo muku da abinda son zuciyanku basu aminta da shi ba sai ku yi girman kai wasunsu ku karyata su wasunsu kuma ku kashe lalle girman kai shine dalilin kafirci da ƙaryatawar masu ƙaryatawa a cikin al'ummomin da suka gabata Allah madaukakin sarki ya faɗi ta bakin annabi Nuhu alaihi salam cewa wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi azanihim wastaghshaw siyabahum wa atharru wastakbaru istikbara ma'ana kuma a duk sanda na kira su zuwa ga imani da kai domin ka gafarta musu sai su saka hannuwansu cikin kunnuwansu domin ma kada su ji kirartawa su kuma lullube fuskokinsu da tafukansu domin kada ma su ga fuskata sun dage akan kafircinsu suna jin girman kai kwarai da gaske na su amsa kirata haka ma game da jama'ar annabi Hud alaihi salam mai girma da daukaka yana cewa fa amma adun fastakbaru fil ardi bighairil haqq wa qalu man ashaddu minna quwwa أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجهدون معنى سوكوا آداوا سيسوك إجير من كي أبايا كسابا تارد دليل با سوكا تشيو ميما وانيني يبي مكرفي شم بسلورة تشيو ألا ديحل تشيسو شيني يبي سكرفي با لليكم سنا جاية يعني دا آيو يوم game da jama'ar annabi salih alayhi salam kuwa Allah madaukakin sarki cewa yayi qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi lil ladhina istud'ifu liman amana minhum ata'lamuna anna salihan mursalun min rabbihi qalu inna bima ursila bihi mu'minun qala al ladhina istakbaru inna bil ladhi amantum bihi kafirun ma'ana sai suka fadawa masu fada aji daga cikin suka yi girman kai a cikin al'ummar sa suka cewa masu rauni da suka yi imani daga cikin su yanzu kuna da cikakkiyar masaniya akan cewa salih manzo ne daga Allah ubangiji sai suka ce mu kan mun yi imani da abin da aka aiko shi da shi sai waɗanda suka yi girman kai suka ce mu kuwa abin da kuka yi imani da shi ne da shi muka kafirce game da jama'ar annabi shu'aib alaihi salam ne kuwa
Allah madaukakin sarki cewa yayi قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا معنا sai masu fada a cikin wadanda suka yi girman kai cikin jama'arsa suka ce lalle ya shu'aibu zamu fitar da kai daga wadanda kai da wadanda suka yi imani da kai daga kauyukan mu ko kuma ka dawo cikin addinin mu kamar haka ne karshen kowace al'umma da ta yi wa umarnin ubangijin ta girman kai ya zama halaka da tabewa ta da wannan karshe kuma ta da wannan hukuma lalle hanyar samun magani ga wanda aka jarabce shi da wannan muguwar cuta ita ce ya fara da yi wa zuciyarsa magani ta hanyar sanin matsayinsa ya dubi asalin samuwarsa bayan rashi daga turbaya Allah ya halice shi sannan mani sannan gudan jini sannan gudar tsoka sannan ya zama abin da ya zamo bayan a baya shi din babu ne kamar kuma ya kamata bawa mai girman kai ya sani cewa za a yi masa ukuba ne a ranar lahira da aka san abin da yake so duk wanda aikinsa shine yi wa halittar Allah girman kai da jiji da kai to za a tashe shi a ranar alkiyama a matsayi mafi kaskancin cikin bayi kuma mafi na kasar su sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya ce za a tashi mai girman kai a ranar alkiyama tamkar kwayoyin zarra da sifar mazaje kaskanci da ya mamaye su ta ko ina Allah madaukakin sarki yana cewa tilkad darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin ma'ana wancan kam gidan lahira ne da muke bayar da shi ga wadanda basu yi nufin girman kai a bayan kasa ba balle barna lalle karshe mai kyau ta masu tsoron Allah ne wannan kenan ina nema wa kaina da ku gafara daga Allah madaukakin sarki godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina shaida cewa lallai shugaban mu kuma annabin mu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ya Allah kai masa salati da salami shi da alayansa da sahabbansa baki daya ya yan uwana musulmi lalle a cikin alamun toshe hanyar kira zuwa ga Allah madaukakin sarki akwai cin karan da ake samu tsakanin maganganu da ayyuka da riya cewa ana kan nagartacciyar hanya da masu mayar da hankali akan shiga na zahiri suke yi inda suke baiwa shiga ta zahiri muhimmanci akan komai koda kuwa shine jauhari da ainihin abin da ake nufi kai koda kuwa shi wannan mai shiga ta zahirin bai da wani matsayi a fagen mutuntaka da dabi'u masu kyau da za su bashi daman yin nagartaccen jagoranci shi idan rayuwar mai irin wannan shiga ta zahiri ta yi daidai da karantar ba ta yi daidai da karantarwa addinin musulunci ba to tamkar yana rusa addini ne yana kuma hana mutane shiga cikin addinin Allah madaukakin sarki kama akan ire-iren wannan ne annabin mu sallallahu alaihi wa sallama yake cewa lalle Allah lalle a cikin ku akwai masu korar mutane daga addinin Allah idan a zahiri ya bayyana riko da addini duk wanda yana da mummunar mu'amala ko ƙarya da yaudara da ha'inci da cin amana ko cin dukiyar mutane ta hanyar barna to kuwa lalle abin yana da matukar hatsari hasali ma hakan yana shigar da meyensa cikin sahun munafukai kamar yanda kungiyoyin tawaye suke tallata kansu da sunan addinin Allah madaukakin sarki suke yi duk wanda cewa su ne masu baiwa yan ta'adda mafaka su ne kuma suka fi kowa taimaka musu da zimmar su kifar da kasashe ko su raunata su ta yadda za su ba su daman darewa akan karagar shugabanci na waɗannan kasashen kamar yanda suke riyawa inda suke aikata komai duk abinda zai taimaka musu wajen zartar da haka to lallai halal ne a wurinsa komin muninsa haka ma waɗanda suke taƙaita addini kawai akan babin ibadu da ijtihadi a ciki duk kuwa da mummunan fahimtar da suke yi wa addini da wuce gona da iri wajen kafirta musulmi da ɗaukan makami ana yaƙar mutane kamar da yanda ya faru da hawarijawa da suka fi kowa yawan sallah da azumi da qiyamul layli sai dai kash ba su da isasshen ilimin addini da zai hana su kutsawa cikin jinin mutane suka yaƙi mutane da takubban su
da ya ce sun nemi ilimi da ilimi ya hana su aikata haka saboda addinin musulunci addini ne na rahama da jin kai duk abin da yayi nesa da rahama da jin kai to babu shakka yayi nesa da addinin musulunci saboda haka abin lura shine nagartacciyar mu'amala ba wai kawai magana da baki ba dama can ana cewa halin mutum daya a cikin mutane dubu yafi alheri akan maganganu dubu akan mutum daya ya Allah ubangiji ka nuna mana gaskiya gaskiya ne ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta ka kuma nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata ya Allah ubangiji ka yi tsira da aminci ga shugaban mu annabi Muhammad farin jakada da alayansa da sahabbansa da waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako